aka maka lawo na menene hukuncin malamin da suke zagin masu yin maulidi suna cewa kafirci ne malam la ilaha illallah alam adalla an tauka asara a wannan kashin duniya ne zo a ran ma gaskiya ne wannan man da ka a ran ma murna da zuwan annabi alaihi salam yafi wannan dadi da dacewa a duniya fi duniya wal akhirah sun ce kuma kafirci ne malam a ran ma wanda suka ce kafirci su ne kafira gaskiya ne wannan mutum naga in ya badde in ya cika shekara yakan hada mutane ya tara musu gaskiya ne domin ai badde gaskiya ina kuma ga zagawa yau annabi alaihi salam ranar zagayowar ma bakin aure malam to yi ka gani na gani wani gaya da ya gaita ni fasta shekara 4000 kai ya sa da na ji aran ma aiki ne akai na abinci muka ci kowa ya koshi gaskiya ne kuma saudiya ma malam suna murnar ma To ka ga- zagayowar cika haihuwar sa ba yanci samun yancin su to kuma gashi kuma murna akan haihuwa annabi alaihi salam kuma ya ce haramun ne a malam wannan ya iska ne wannan gaskiya ne ko da suka faɗi wannan imanin su bai cika ba Gaskiya ne kuma wannan. suka mutu akan wannan aqidar wanda za su cika da rai ba ni ya Gaskiya ne. faɗa ba wannan abu ne a rubuce gaskiya ne kafirta musulmi kafirta musulmi wannan kafirci gaskiya ne wannan Abu Jahil ma aran ma da ya murna akan an amfana me ya aran ma wallahi malam dillin ba mai azaba kuma malam sannan ya yanta bai wasa Gaskiya ne. a wannan ya samu ta goma shi na falal maulidi gaskiya ne kaga da sati din da ya huta kenan a da ya huta fi duniya wal akhirah gaskiya ne Allah da wanda ke da tambaye kuma sallallahu alaihi wasallam zai tambaye ma comment section wassalamu alaikum Allah kare ka malam